Wayyo kaina. Na fara inda tara banga da daga plus ba da mara in na zo goma na. Cire ba su ni cire kawai cire ba zan yi waka da wa'annan ba. To ai ni ban fara dauka ba. Kai DJ sai da wannan. Yo, celebrity. Muna tunanin kuma a garin nan. Kowa ya rikice unguwanmu, kowa ya sele da kai, kowa ya sele kawai shi sa maka tabar mu zo da mai picture. Kanuma ake biya da mu je studio kowa ai wannan a gama ta koyi mu ma mai sunan nan kamar da ka zama celebrity. Wannan Adam A zango ne. Adam A zango ne. Kai baki. Chatin da wishi kuna cewa Adam A zango. Okay. Ga wannan kai na taba wani sai. Ba sai kai ta ganin comedian yayi waka Sele nawa ne ake haifin ɗinka ne? So muke koyi mu je mu waka da kai mu ma mai sunan. Okay, featuring kake. Featuring koyi zamu da kai. Wa featuring. Wannan abu ne mai sauki gaskiya. Amma za ku yi magana da manaja na sai a san hausin gobe ka gane ai manaja na za ku yi magana da shi ni ba mai da magana wani manaja sun ma mace ya kudi ne wala kana ana kina manaja za ta ce no let's go mai magana ta waya sai mu 30 zan bada ba zan bada naira 100 ba bari mai magana ba zan bada naira 100 ba gwara ai mana magana hello Oji so guy in the plane 2 days wallahi every marama wallahi steady ne uga wallahi comedians din ne suka zo suna so su featuring ina wallahi ya kamata a ce kun haɗu ko ba haka ba ne gaskiya. sun dai ne mu adalci ne koyi ka ce mai no yanzu nan za ka fi da edit koyi shikenan ba da nawa ne kudin salute sa nawa ne kudin gaba mission to carry on sa nagode sa election kuma ba ba da zabe ba ko abin da yace shine to ba damuwa amma wai za ku biya ta tike wato 30,000 me 30 ba kuma za mu ba da naira 30 mu je me hakan zamu ma sai kun mun kome 30,000 haka ma wallahi wai da Allah abola yake din to kudi a hakan ma ya duba mu kudi da wallahi ba muke fasale ba In ya duba mana kyauta mana. kai in ya yau ba in ya yau wa kai magana kenan tunda ba ku shirya ba ni ba ta mun lokaci kuke Za mu ba da 30. za mu ba da naira 30 nan me da Kai baki. ba 30 yace ba 30 ba. da ku shirya ba da Allah ya ran a sai to za mu ba da wani da Za mu ba da 30. za mu ba 30,000 oh ya koyi mu je 30 shine da kai za ka ku bani advance a mu je koyi zan ma taras ba okay zan ma taras ba alright zan ma taras ba je mana Sai na ne ma. Kace shi ne ma kai. Kidan ne ma kai. Yawo ya ga yana wa'annan kwari ne. Edula ke. Gana studio. Edula. Wayyo kaina. Edula. Me hakan? Me hakan? Ka ne gama ko? Ni na gama na. Gyara zana fara inda tara banga da daga plus ba da mara in na zo goma ran kiji kirkira na ba ruwan hawaii da ni ko babu cin amana in kana musu ka zo mu gane ni ake kira batu a ce mai ka ta kana kai kaman kula masale akan kida kaman kula da namu kai kada mu sai kiyama ni ake kira ya mana sai ba sai ba tsoro dan zaki da mana tsoro kai ya mana sai wannan idan ka gama kidan gaba ɗaya mu ina za mu samu yanzu haka ne kuma ya mana mana ma cikin kwale yi ni zan fara kai za ka fara ni zan fara to shi kenan shi ne ake wannan abin da
Da ake yin sa. A baki za ka sa. A baki za ka sa. A baki. Akwai ne. Okay. Erdula. Ina da Erdula. Erdula. Boyo Erdula. DJ, sabara kiɗa mana. Na ga ai kana abin ne kamar baka abin kiɗan ne. Okay, to sa mana mana. Aba sai kiɗa. Erdula. Ina son ta. Baba na ya ce no. Dan malam. Erdula. Baba na ya ce no. Erdula. Oye! Kana so na? Erdula. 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 Baba na malam. DJ. Kai, DJ, tsayar da abin nan. Kai, an gama ɗaya. Allah ya kiyaye, wa zai watsa da ku? Allah ya kiyaye. DJ, cire bas ina goge shi, cire bas ina goge shi. Mene? Alhamdulillah. Babbar wuta ta baba. Alhamdulillah. Kwakwalwa ta ce wannan waka ba nake ganin ko Amino ba. A nan wannan just a sosa. Ai ina sa kana yin freestyle ne shi yasa ban dauka ba. Okay, DJ, yanzu dai ka san me? Wannan roba ne ko? Yanzu ka san me DJ? Za su baka kudin studio ni. Kai, kana bata lokaci ne. Ka gane ba dama DJ. Bari mu je. Tunda dai ba nan. Dawo mana. Ba kai ka zo ba kai kana. Inda ka ganin ruwan talaka wannan. Haka na fito. Ni da ma yawan sai ladin ne zai biya. Wallahi zan kira sojoji su ma buɗe. Na'am? Sojoji. Wayo. Na'am? Sojoji. DJ, aka zabi DJ. Yanzu yana Kira masu gadi. Na'am? Kira DJ. Kai, ku ji ku